Mai sauraro waƙa mai farin jini kenan wata shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya wallafa a shekarun da suka wuce a can baya. Mun kawo muku wannan waƙa domin tuna baya, domin ku saurari irin abin alkhairin da wannan mawaƙi ya yi a lokutan baya. Wannan mawaƙi ya yi waƙoƙi da dama amma sun wuce, sai dai kuma a saurari na gabansu. To saboda haka yanzu muka kawo muku wannan shahararriyar waƙa wata shahararren mawaƙi Nura ya wallafa a shekarun nan da suka wuce na baya, domin tuna muku irin soyayyar da Nura M Inuwa yake haɓakawa a cikin waƙoƙinsa da irin gudunmuwar da yake bayarwa a cikin waƙoƙi. Saboda haka masu sauraro kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta ku dinga yi mana like da comment a cikin dukkanin bidiyon mu domin sanin ra'ayoyinku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kada ku manta, idan kuna buƙatar waƙoƙi, bidiyo, audio, za ku iya samu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu kasance da wannan tasha domin samun rahusa naku a koda yaushe. A huta lafiya, Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin.